Me yake tsakaninku da kai da ita mutune taka Ladidi? Wallahi baba ni ma ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Kina da wata kwakwara wuce na tsaron da kika wannan ban Allah? Yalla bai. Ba komai bane takamanta ta ga tana da haske. Kuma wallahi duk haskenta bata kai rabin Ladidi na kyau ba. Ya ina tambayan ta kake kai kake ban sa. Na tsana irin wannan zarobin da kake. Ya kuri Yalla bai. Yalla bai ni amsa ta a fili take. Ni da nake waka da irin su ku? Su Umar M Sharif sai Abdul Diwan. Si Meleri da su Ewamba da su Denzin Arewa da su Abdul Aziz. Da kuma Ali notice sai kuma yau za hada ni da wannan ma ina ma laifiya hada shi da su Zubi ya fara gogewa kafin ya iso wuri na kai ka kira kanka da mai yau dare ko ba kai bane to naga alamun baka da abun fadan sai an ji mu Ladidi Ladidi dan adam halitta ce matukar daraja kuskure ne ka yaudare zuciyar iyama ta bayan ta kamu da sanka sannan kuma ka rabu da ita ka san mata nawa ne suke fada wani hali saboda wannan abun wasu shaye shaye suke fara wasu kuma kashe kansa suke amma tuka na wa'inta me ka Usama mata nawa ka yaudara ta ya mutumin da ko magana ba ta hada da shi a halin yanzu har in iya samu magani in zuba mai a cikin abinci har ya ci kin ga wani abu ne da ba su yi ba Farida kenan. Ai an san da wuyan buri ake daure shi a kugu. Ko ba amince ba ya zama min dole na amince da wannan hukuncin naka yin labai. All right, Amira, babu maganan dole a gurin nan. Ni bi kin ga shi mai gidanmu gaba daya ya hango da ke abin da ba za ki hangowa bane. Shi yasa haka. Tabbas haka kika ji na ce. Na zauna na yi nazari. Na lissafa na ga babu wanda zai iya share min kuka na sai na Ladidi. Kenan kin zaba ki fitar da na Ladidi a matsayin mijinki? Kaman haka ne. Me ya kawo ki nan gurin? A'a, ba wani abu ya kawo ni ba. Na zo ne in miƙa sakon gaisuwa da kuma ba da haƙuri akan bata mazarai da nayi a baya. Allah ya baka haƙuri sarki. Bayan wannan sai me yake tafi da ki? Shikenan, daga shi ba wani. To shikenan an yafe miki. Kina iya kawo mu hanya ki wuce. Kafin ki janyo wata jarabar. Jinjila. Ya naga kin tsaya. Wallahi Raliya, kwata-kwata bana son ki tafi. Ban taba ji na shaƙo da ƙawa kamar yadda na shaƙo da ke ba. Allah sarki ni kaina bana son tafiyan nan Ladidi. Yanzu na gane dalilin da yasa samarin suke fada a kai ki. Kuma na gane dalilin da yasa Usama ya aje makaman sai na yaudara. Zolaya na kawai kike ba wani abin musamman. Abin ma da kin fi da kyau nesa wa kusa ba. A ina na fiki kyau? Ke. Ke ma dauki abincin ki, ki wuce daga nan gurin. Farka ma kaɗan allo. Ki wane na ce? Ban so mu rabu cikin fishi ba. Haba, haba na Ladidi. Tunda kina ina ƙaunar ki Ladidi. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi na gaunar ki kin ji Ladidi ni ne na Ladidi